ko da zaka karanci ilimin tarihi a turai ba za su taba karantar da kai tarihin wannan sarkin ba. Kullun suna ta baku labarin waɗanda suka fi kowa kuɗi a faɗin duniya: Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg. Amma a zahirin gaskiya mutumin da ya fi kowa kuɗi a rubutaccen tarihin wannan duniya da ya taba wanzuwa a doron ƙasa ba fari bane, ba bature bane, ba kuma daga yammaci yake ba. Ya kasance bakin mutum ne, musulmi, sarki kuma daga nahiyar Afirka. Amma tsawon lokaci sun birne sunansa a cikin rairayi saboda duniya ta fi so a manta da labarinsa. Kuma a zahirin gaskiya ko da za a haɗa jimillar dukiyar Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos da Mark Zuckerberg ba za ta taba kaiwa adadin abin da ya taba mallaka a tarihi ba. Wannan shine Mansa Musa, sarkin sarakuna a cikin mutane, hasken kasar Mali, mai bada kyautar zinaren da hannu ɗaya ke kasa ɗauka sai an taru. Mutum mafi tarin dukiya a tarihin wannan duniya har zuwa wannan lokaci, wanda ya mallaki kimanin rabin zinaren da ke faɗin duniya a wancan lokaci. Bayan zinare kuma ya kasance mamallakin ma'adanai irin su gishiri, wanda darajarsa ta zarce ta zinare a wasu yankunan a wancan zamani. Gashi mamallakin tagulla, haƙwaren giwaye, abinci, sojoji da kuma ƙarfin iko na siyasa. Tsawon lokaci kafin a fara dogayen gine-gine masu ratsa sararin samaniya, kafin ƙasar Faransa ta mallaki jami'o'i, ƙasar Mali ta kasance daula mai tarin ilimi, shari'a da kuma dukiya. Daga gabar tekun Atlantika har zuwa tafkin Chadi, Mali ta kunshi garuruwa da al'umma masu tsari da dokoki. Ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu sarrafa zinare mafi yawa da duniya ta taba gani, wanda wannan zinare kuma ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da Mansa Musa ya gada ne daga gurin iyaye da kakanni. A shekara ta 1312, a lokacin da ɗan uwansa kuma sarki Abubakar na biyu yayi tafiya zuwa teku kuma ya ɓace bai dawo ba, Musa Kaita ya zama sarki, amma ba iya sarki kaɗai ba. Musa ya zama Mansa. Ma'anar Mansa kuwa shine shugaba wanda ya shugabanci da takobin adalci da kuma fitilar ilimi. Ya gaji zinare mai ɗimbin yawa, haka zalika yayi gadon hikima da kuma fikira. Yayi mulki rike da littafin Alkur'ani mai tsarki a hannun dama, hannun hagu kuma rike da kundin tunanin makomar Afirka ta yamma. A shekara ta 1324, Musa Mansa yayi tafiya zuwa Makka domin gudanar da aikin hajji, tafiyar da ta sake rubuta sabon tarihin duniya. Bai tafi shi kadai ba, mutane 60,000 ne suka raka shi. A cikin su akwai bayi 10,000, dukkan su cikin shigar tufafi wanda aka saka shi da zinariya. Ma'aikata guda 500, kowanne dauke da sandar zinariya, raƙuma guda 100, kowanne dauke da ɗaruruwan kilo na zinariya. A duk inda ya wuce yana bada kyautar zinare mai tarin yawa, saboda ya kasance shi mutum ne mai kyauta kuma mai jin kai. A Masar, Makka, Madina duka ya bayar da wannan kyauta, wanda har sai da farashin zinare ya karye a waɗannan yankuna tsawon shekaru 10. Ganin wannan ya sanya Turawa suka sanya kasar Mali a cikin taswirarsu, sannan suka rubuta sunan Mansa Musa a yaren su na Latin da inkiyar Rex Meli, ma'ana sarkin zinariya. Mansa Musa bai kasance mutum mai iya arziki ba kawai, ya kasance mutum mai imani, ilimi, sannan kuma mai tarin abubuwan tunawa. A hanyar dawowarsa ya ɗauko masana, masu zanen taswira ta birni da kuma gidaje, malamai masu koyarwa da dai sauransu, domin canza zubi da tsarin kasar Mali don ƙara ciyar da ita gaba. Ya gina masallatai, makarantu da ɗakunan karatu da bincike. Timbuktu ta zamo birnin littattafai, inda ilimi ya zamo kuɗi sannan karatu ya zamo gado. Domin wasiyar Mansa Musa ta yau da kullun ita ce: arzikin gaskiya ba shine yawan abin da ka tara ba, arzikin gaskiya shine yawan rayukan da arzikin ya amfanar. Sai dai kuma Musa ya kasance mutum mai kyauta, amma ba kowa ne ya kasance mai kyakkyawar zuciya ba. Turawa sun ga zinariya, sun ga tsarin garuruwa, sun ga ilimi da tsaro, kuma sun tambayi kansu, idan Afirka tana da wannan tarin arzikin da muka iya gani, to yaya kuma girman wanda take da shi da bamu sani ba zai kasance? Dalilin wannan jin kai na Mansa Musa, duniya ta ga abin da bata san Afirka tana da shi ba. Boyayyen sirri ya fito fili, Turawa sun gani, sun rubuta, sannan kuma sun shirya mummunan makirci. Sai suka shigo kasar Mali da tsararren shiri a takarda, da fara a matsayin masu fatauci, sannan suka dana tarko, daga karshe suka yi wa kasar Mali fashi da tsakar rana. Bayan mutuwar Mansa Musa a shekara ta 1337, dukiyar kasar Mali sai ta zama rauninta, abokan gaba sai suka kusanto, sannan suka kulla makircin da ya haifar da yakin farar hula da rikice-rikice da dama. Suka kwace karfin iko, sannan suka ci amanar mutanen Afirka. Zinare ya kirawo makiya, daula ta durkushe. Karni bayan karni, Turawa suka dinga shigowa kasar Mali, ba dan haɓaka dukiyar ta ba, sai dan rufe mata baki da sace ta. Suka sace wa kasar Mali zinare, yarika, addini da mutane a matsayin bayi, suka bar mata gidajen yari da tarin bakin ciki. A yau za su koyar da ku akan Alexander, Churchill, Napoleon, amma ba
Mansa Musa ba za su ba ku labarin mutumin da ya bayar da kyautar zinare ga duniya ba tare da ta mayar masa ba. Amma me yasa? Saboda labarinsa ya karanta tatsuniyar cewa Afirka nahiya ce matalauciya wacce ba ta da tarihi, cewa girma da daraja daga yammaci kadai ya samo asali, cewa sarakunan bakaken fata ba su kasance sarakunan da za a yi alfahari da su a duniya ba. Amma menene gaskiya? Mansa Musa ya kasance hamshakin mai kuɗi, mai arziki da tarin dukiyar da ka iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe. Daularsa ta gina ilimin da ya ci gaba da rayuwa har bayan ransa. Sun yi ƙoƙarin goge shi a tarihi amma sai dai kuma zinare baya yin tsatsa. Sannan ita gaskiya tana magana ko da an rufe mazirarin muryarta. Kada ku kidaya adadin zinaren da kuka mallaka, ku kidaya adadin rayukan da kuka taimaka da shi, saboda kyakkyawan suna yana yin tsawon rayuwa fiye da dimbin dukiya. Wannan ita ce wasiyar yau da kullum ta sarki Mansa Musa. Amma a yanzu labarinsa ya ci gaba da rayuwa, ba a jikin kwandaloli ba, a cikin zukatan 'yan Afirkan da suka yi alkawarin kin mantawa da kuma yadawa. Wannan ba iya tarihin Mansa Musa bane, wannan tambarin Afirka ne. Kada ku bari irin waɗannan labaran su ci gaba da shudewa a cikin rairayi. Ku yi like, ku yada shi, sannan ku danna alamar follow ko subscribe ga wannan shafi domin samun waɗansu labaran da suka birne akan Afirka. Sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da